Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tsaraban mu ga 'yan uwa na duniya baki ɗaya masu bibiyar mu. Wato a baya mun sha yin bayanai akan matsalolin da istimna'i wato masturbation yake haddasawa, wato wasa da al'aura. Haƙiƙa kowa ya san wasa da al'aura ya zama gama gari kuma yana haifar da matsaloli daban-daban a gangar jikin ɗan adam, yana karya ƙwayoyin garkuwar jikin ɗan adam, yana yi wa ƙwayoyin halittar ɗan adam fata-fata cikin ƙanƙanin lokaci, kuma abu ne wanda in dai ka taɓa yin shi ko da ya shekara 30 ne to zai iya tasowa domin ya cutar da kai. To ga guzuri wanda muka zo da shi domin ba wa waɗanda suka taɓa yi da ma wanda bai taɓa yi ba yana neman dai ƙarin ƙarfi domin gyara gidansa. To idan dai ka haɗa wannan haɗin da za mu gaya ma, to ka gama komai. Duk wani maganin da za ka sha bai kai wa'innan ba, domin wannan in ya kama ka zai iya shekara 10 a jikinka kana morar wannan magani. Wannan maganin shi ne haɗe-haɗen da za ka yi. Na farko za ka samu wato saiwar farar geza da jar geza da kuma saiwar gauɗe da kuma saiwar malmo da saiwar hankufa da saiwar gagai, shi ne ake kira gabgam, da saiwar rogo. Sannan sai ka samu citta, kannafari, tafarnuwa, kimba, masoro. Sannan sai ka zo ka haɗa su a waje ɗaya. Kai duk wanda ya haɗa waɗannan in yanke ma shakka, lalle na fara za ka sha mamaki idan ka haɗa waɗannan har zuwa saiwar malmo. Idan ka haɗa waɗannan ina mai tabbata ma ka gama da wannan matsala. Kowace irin matsala ce ta same ka in dai a wajen abin da ya shafi al'aura ne, to in Allah ya yarda ba za ka yi sati da wannan matsala ba da iznillahi. Yanda ake yi masa waɗannan ababen dukansu in ka haɗa su ga irin yanda muke yin shi, kaga garin shi ina ka gan shi. Saboda haka yanda ka ga wannan haka za ka yi ƙoƙari ka yi garin su duka haɗe-haɗen nan da na gaya maka. Don haka ka yi ƙoƙari ka haɗa, ka yi amfani da shi ko a ina kake, kuma lallai za ka ba da labari, za ka sha mamaki akan wani al'amarin. Tauyewa alƙalami ne, rashin ƙarfinsa ne, saurin inzali ne da ma shauransu. Dukka waɗannan abubuwa za su zama tarihi bi iznillahi ta'ala. Domin ƙarin neman bayani ko wani ƙarin haske ana iya tuntuɓar mu a hanyar sadarwar mu kamar haka ta WhatsApp 080 34 60 62 64.